Soja ya harbe ɗan siyasa a cibiyar tattara sakamakon zaɓe a Najeriya. Wani soja ya harbe jigon jam'iyyar PDP a Killabi a Kinnaso har lahira a karamar hukumar Idari da ke jihar Ondo. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi, inda ɗaya daga cikin sojojin da aka tura samar da tsaro a cibiyar tattara sakamakon zaɓe na yankin ya harbi marigayin bisa kuskure. Majiyar mu ta ce hakan ya faru ne a lokacin da marigayin ya raka ɗan takararsu na majalisar wakilai da ya lashe zaɓen don karɓar takardar shaidarsa a wajen INEC. Mun taru a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ne muna jiran takardar shaidar zaɓe da ɗan takarar mu Honorable Akin Baso. A nan sojoji suka fara koran mu daga cibiyar don rage cinkoso. Bayan mun yi nisa da cibiyar sai muka hangi Akin Naso ya dauki cibiyar don cin mana alhalin bai san abin da ke faruwa a wajen ba. Amma ko da ya kusa da sojojin sai muka ga ya faɗi bayan da aka harbe shi. Bayan da muka ɗauke shi zuwa asibiti aka tabbatar mana da ya mutu, in ji majiyar. Da haka ne mai jin da bakin kakakin 'yan sandan jihar Bumiyano Odunlami Omisanya ta ce ba ta da cikakken bayani kan abin da ya faru. Ta alƙawarin za ta yi mana magana da zarar ta samu cikakken ƙarin bayani kan abin da ya faru.